Ashe so yana da tsada, ban sani ba sai da na gwada. Gashi ya sa ina zubar hawaye daga idaniyata. Na zo garin da ba namu ba, ban san kowa a garin ku ba. Kina ina ne mai sona, ki zo ki bani wurin kwana. Ba bike ba a ganni ba, ban san inda zan sanya kaina ba. Assalamu alaiki mai sona farar fulawa. Na zo garinku zuciya na jin yunwa, daure ki bani sai ki na damke na fara shewa. Rashin ganin ki ke sa jikina ya rasa bawa. Gana a garinku na rasa inda zan je na zauna. Gashi dare yayi kuma ga gajiya da ajikina. Ke nake ta nema ga hadari ya haɗi ta wajena. Ruwan sama za a yi banda wajen da zan je na fara. To kece wacce rai yake muradi, da zaki yarda da sai na zamo miki mai gadi. Komai rabo ne ni dai in ganki in ji daɗi. Ashe so daban ne kauna ke sa ka fara tari. Masoyiya ta inda mai kaunar ki to kwani ne. Babban burina in kai ki gida na adana ne. Tunanin ki yi min yawa wai shi me kike nufi da ni ne. Daure ki so ne a kan ki zan iya rasa raina ne. Tabbas haka ne ba kowa ake ba wa zuciya ba, saboda ba kowa bane ya san darajar ta ba. Ina jin daɗi na ga soyayyar da babu gaba. Na tausaya wa kaina ba amsa min soyayya ba. Na gane kure na so ya kai ni inda ban zata ba. Ya makantar da ni na je inda ban taɓa zuwa ba. Na kira wayarki amma har yanzu baki daga ba. So dai na ji muryarki daga ranar ban kuma ji ba. Mene dalilin da ya saba za ki karɓi zuciyata ba? Ko ki san radadin da nake ji idan har ban gane ki ba? San gaskiya yake sa farin cikin dabba za ya misaltu ba. Ita kalmar so daga karama da ke komawa babba. Lallai so da tsada kake, na yi zaton da arha kake. Yin hakan yana da kyawu, duk mai kaunar kashi za ka rike. Jama'a mu yi so domin Allah da